wanda kuma shine uku ga watan hudu shekara ta 2024 miladiya. Muna karatu alqur'ani mai girma da tafsirin sa daga cikin suratu Ibrahim alaihi salam. Yau da yardar Allah zamu dora daga inda muka tsaya. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liubayyina lahum fayudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul hakim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi liubayyina lahum fayudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul hakim. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba sai dai da harshen mutanen sa saboda yayi musu bayani dalla dalla na shari'ar Allah. Fa yudhillu Allahu man yasha, sai Allah yake batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma Allah yake shiryar da wanda ya so, wa huwa al-azizul hakim, kuma Allah shine mabuwayi kuma mai hikima a cikin dukkan abin da yake aikatawa. Allah madaukakin sarki ya ce duk manzon da aka aiko ana aiko shi ne da yaren mutanen sa, da harshen wadanda aka aiko shi zuwa gare su. Ba za a aiko walarabawa da mutumin da yake jin yaren farisanci ba, su kuma suna jin larabci, a ajamiyin wa arabi. Ba za a aiko wa mutanen Banu Isra'ila da suke Siryaniyanci ko Ibraniyanci a turo musu balarabe ba, saboda dole ne wanda duk za a turo shi za a aiko shi ne da yaren mutanen sa domin ya musu bayani su fahimta. Domin Allah madaukakin sarki ba ya aiko ne saboda mutane su ji dan ya kafa musu hujja kawai ya kama su ba, a'a yana so su gane. Idan ko za su gane sai an yi musu dalla dalla, idan ko za a yi musu dalla dalla to sai an yi da irin yaran su. Shine wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi ay bi lughati qaumihi, sai an aiko shi da yaran su. Shi yasa dukkan annabawa ana tura su dama dan garin ne ya iya yaren al'adun su da zamantakewar su da harkokin su na tattalin arziki da rayuwa duk tare ake. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, zuwa ga mutanen sa muka turar da shi. Ba a turar da Nuhun ila qaumi Hud, Hudun ila qaumi Salih, Shu'aibun ila qaumi Lut, ana haka a Nuhun ila qaumi Nuh, Hudun ila qaumi Hud, Salihun ila qaumi Salih, haka ne. Kowane annabi sai aiko shi zuwa mutanen sa ta yadda zai zama sun san shi dan garin su ne. Ballantana su ce bako ne yake zuwa yazo ya musu wayo, a'a dan garin su ne. Kuma saboda kar su ce tunda annabta daraja ce da tafi kowace daraja, to sai Allah ya bada dan garin ku ta yadda za ku rika ji cewa kuma ana yi da ku, ana damawa da ku. Allah ba zai turo ni dan annabi ba ballantana ku zo ku ce ya za a, ba za a turo dan wani gari ba ballantana ku ce ya ku ba a baku ba darajar annabta banda ku, a kowa Allah yana ba su. Sai zama kowane gari Allah madaukakin sarki yana turo musu mutumin su ne, bayan dan su ne kuma sai zama bilisani qaumihi da yaren su, yaren da ya zama shahararre a garin, ta da in yana magana kowa zai fahimta. Liyubayyana lahum ay liwaddih lahum wa yashrah lahum sharana lahum, kuma haka akai. Fayudhillu Allahu man yasha,
amma a wannan yayi Allah zai batar da wanda yake so ya hadi man ya sha ya shirye da wanda yake so amma duk wanda zai shirya duk wanda zai shiryu da wanda zai bata zai yi ne akan bayyana li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wanda zai rayu rayu akan ya fahimta wanda zai bi gaskiya ya bi gaskiya akan tana fili dalla dalla wanda zai saba mata ya saba mata akan yaki ne da gangan amma ba wai don saboda akwai wani abin da Allah ya rage ba shine manan wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahu fa yudhillu Allahu man yasha Allah yana batar da wanda ya ga dama wani duk da an ji bayanin an karantar amma ba dole ne mutun ya shiryu ba afa anta tukrihu an-nas zaka iya tilasta mutane ne su musulunta babu kuma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah ba wanda zai imani sai da izinin Allah to idan Allah ya sa akwai wanda akwai rabon sa a ciki sai ya karba idan yayi li yubayyana lahum wannan sai ya zama Allah zai shiryar da mutane hidayatu irshad wannan kowa ya samu amma hidayatu tawfiq hidayatu irshad shine ayi bayani kowa ya ji nan ba wanda ake warewa kowa zai fahimta kowa zai gane kuma an yi wa'azi za a ce wa'azi wa duk mutanen gari yayi kuma sirran wa jaharan a boye ya rinka bin su gida gida wa jaharan a bayyane ya rinka samun su a cikin jama'a ya rinka samun mutane daidaikun su kuma ya rinka samun su a jama'a duk zai ta wa'azin sa wannan shine hidayatu irshad kowa yana samun wannan amma daga baya kuma sai a koma hidayatu tawfiq wanda kuma wannan sai wanda Allah ya zaba shine waye idan ya ji zai karba waye idan ya ji zai masa amfani akwai wanda za su ji amma ba zai musu amfanin komai ba ko wanda za a yi ta musu wa'azin amma sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ko kai wa'azi ko baka yi ba ba za su yi imani ba su da kansu ma za su ce sawa'un alaina aw wa'adta am lam takum minal wa'idin ko kana wa'azi ko baka wa'azi duk ɗaya ne wannan shine hidayatu tawfiq Allah ya shirye da mutum har ya karba shine fa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim Allah shine mabwayi kuma Allah shine mai hikima duk abin da kaga Allah yayi Allah yana nuna izza a ciki isarsa da karfin sa da kuma gawurtansa duk abin da Allah yayi yana yi akan iko da izza Allah baya yin wani abu akan kaskanci duk abin da Allah yake yi yana yi ne a bisa izza da gwaninta wannan shine manan al-izza shine quwwatul ghalaba quwwatul qahr da quwwatul izz duka to Allah shine mabuwayi madaukaki al-hakim kuma duk abin da yake duk da yana da buwaya amma baya abu ran batsatsau baya fin karfi yasa ayi dole a yana yi tare da hikima inda wani ne yake da power irin wannan sai abuse of power duk ku mutu nan nan duk ku tashi Allah ba haka yake ba Allah yana tsara abubuwa ne yanda yake so wani yana fara masa abu sai ya garaje ce kai ka mutu kai ka sai Allah ya bar su walaula ajalun musamman la ja'ahumul azab da ba don Allah ya sa wa kowa ajalin sa ba shi Allah in ya riga ya rubuta ya ce sai kai shekara 100 kafin ka mutu sai ka cika shekara 100 duk tsiyar da kake yi Allah ba zai sa wai fushi da kai sai ya sa na fasa 100 kawai ka mutu yanzu a'a al-hakim Allah yana da hikima sai lokacin ka yayi wa yasta'jilunaka bil azab duk da zasu ta tsokanar Allah suna ce a kashe mu mana gaskiya ne sai Allah ya ce a walaula ajalun musamman na riga na tsara tsari na ko bazan canza saboda kai ba kai ta hayaniyarka la ja'ahumul azab da azabar ta zo amma Allah yanda yayi haka zai yi shine manan hikima yad'ul ashiya'a fi mawadhi'iha al-la'iqati biha Allah yana ajiye abu a inda ya dace ba wani abu da Allah zai yi zaka ce wannan akwai gyara a ciki wannan shine ma'anar wa huwal azizul hakim wannan aya tana da fa'idoji fa'ida ta farko ita ce yadda Allah yake damuwa da inaya akan dan adam Allah madaukin sarki tun farkon lokacin da ya sauko da annabi Adamu yace zaka haifi zuriya amma ni kuma na dauki alkawarin zan ci gaba da shiryar da ku kyauta ba sai kun biya ba imma ya'tiyannakum rusulun minkum manzanni daga cikin ku za ku yi ta fitowa kuma in wani ya mutu zan sake kawo ni a ci gaba da yi
ni zan ita karantar da ku saboda ina so ku je aljanna kuma ba na so ku wahala za a karantar da ku yanda za ku rayu a duniya zan ba ku manual din rayuwa zan kuma ba ku hadda na lahira da ba ku je ba ma ga yadda za ku yi in kun zo lahira abun yayi kyau in mun hadu da ku ta yadda in kun zo za mu samu kyakkyawan haduwa ku je duniya ku zauna kaga kamar dan adam yana kuka ya ce ya Allah mu rabu da kai dan adam yana aljanna ka daga shi daga sama ka kawo shi duniya sai ce a aje ka kuje ku zauna a kasan anan za ku zauna lakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin amma ni kuma zan yi ta turo annabawan da na zaba so su rinka karantar da ku kyauta kuma haka Allah yi shine wa ma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumi kuma saboda alfarma kowanne gari sai Allah ya ba su annabi nasu walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula kuma kowace al'umma aka zo sai a ce yaren su wane ma su samu suma annabi mai yaren su shine ma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumi baka yadda Allah ya damu da dan adam da yadda Allah yake son dan adam da yadda Allah madaukakin sarki yake kula da dan adam da yadda Allah baya so dan adam ya halaka da yadda Allah baya so dan adam ya fada cikin azaba wallahu yad'u ila daris salam Allah yana ta kiran mutane ne zuwa aljanna waya hadi man yasha'u ila siratul mustaqim الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا Allah yana muku alkawari na gafara ne Allah yana muku alkawari na falala shedan kuma yana muku mumuna alkawari kar ku bi alkawarin shedan fa'ida ta biyu a cikin wannan aya wa ma arsalna min rasulin da yace min wannan min din za'ida ce amma za'ida ce saboda ta ƙara wato bayaniya ce don ta ƙara tabbatar da wato ma'anar wa ma arsalna min rasulin yana nufi kowanne annabi ko kwaya ɗaya ne inda aka tura ko a ina ne bi ma'ana wa ma arsalna min ayyi rasul kowanne annabi aka tura to za a tura shi ne da yaren garin su yana nufi ba a taba samun lokacin da Allah ya tura wani annabi daga wata kabila ya je wani kabilan daban ya je wa'azi ba ballantana a samu kabilanci ballantana a samu su ce su wannan dan kauye ne ba dan garin su bane ballantana su ce su an musu wariya ya ba za a turo musu annabi ma su ba za su samu ba Allah yayi wa kowa wannan tagomashi amma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi wannan kuma ya nuna mana ashe yarukan duniya suna da yawa Allah ne kadai san yawan su yawan manzanni da annabawa da aka yi suna da yawa wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin Allah ya ce kai ka san yawan annabawan da muka aika kai ba baka sani ba to amma kowa bil lisani qaumi yarukan duniya suna da yawa fa'ida ta gaba ita ce ashe yare baya fin yare idan kowanne yare yana da annabinsa bil lisani qaumihi to wani yare ne yafi na wani kowa iri ɗaya ne a tsarin musulunci wani wata kabila ba ta fi wata ba abinda zai sa ku fi wasu kawai shine da tsoron Allah tsoron Allah kuma Allah ne ya sani wa yafi tsoronsa idan kuna da adadin masu bin Allah masu taqawa sun fi yawa to kun fi wata amma don yarenku kaza ba shi zai sa a ce kun fi wani ba kuma idan yarenku ya kai yanda a lokacin da ake tada annabawa ma kun kai Allah zai iya baku annabi kowanne yare wa ma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumi saboda haka karkare na yaren wani saboda shi dan kabila kaza ne kowace kabila da aka yi a baya an taba ba su annabi ko don dalilin annabin ai ka girmama su ina fata ana fahimta wa ma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumihi wannan yana nuna mana girman ilimin Allah kowanne yare Allah yana ji idan dai har Allah zai tura wannan annabin da wani yaren in yazo tura wani kuma sai ya tura da wani yaren wani ma da wani yaren ashe shi duka yarukan iri ɗaya ne a wurinsa ba wani yaren da Allah ya fi ji wannan kuma baya ji sosai kowanne yare a wurin Allah iri ɗaya ne arsalna Allah ne ya aike shi kuma bil lisani qaumi da yaren mutanen garin ashe asalin tushen yaren ilimi ne daga wurin Allah saboda haka Allah istawat alaihi al-alsiratu kulluha dukkan yaruka a wurin Allah iri ɗaya ne ba wani yaren da in Allah ya zo ji sai ya ce sai ya fasara zuwa yare kaza ubangiji madaukakin sarki alimun ay ya'lamu kulli shay Allah ba abinda Allah inna Allah bi kulli shay'in alim
fa'ida ta gaba ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu manufar yare shine tai maka bayani duk yaren da ba zai yi bayani a gane ba to yaren bai zama yana da amfani ba wurin ka shi yasa a tsarin musulunci ba za ka zo ka karawa mutane larabci kawai ka tashi baka fassara musu sun gane me kake fada ba baka cika ma'anar li yubayyana lahum ba ko ka zo kai hudu ba ka gama karanta abubuwan ka duka ka gama ka daɗa takardar ka sauka ko ga yawan mutane me a ciki ba suna ji ne illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum ko ka zo wa'azi wa mutane wanda su ba sa jin larabci kai ta larabci ana takabbara ko ba ga musu me a cikin yaren ba wannan babu shi ko karatu alqur'ani ai ta karatu ana ta zuku falan nazidakum amma ba ayi ba a fassara wa mutane sun ji me ake cewa ba bai cika ma'ana ba kuma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi saboda me li yubayyana lahum sai an yi bayani ana fahimta fa'ida ta gaba ita ce ashe yana nuna kowane ilimi ma indai kana so a gane to ka maida shi da yare mai sauki wanda yana ɗaya daga cikin kiraye kirayen da waɗansu ƙwararru suke akan boko ma ya koma da Hausa yanzu da boko zai koma da Hausa ai kun ji daɗi turanci yaren ku ne yanzu bari in tambaye ku ba kuna karanta engineering ba in ka je kera mota da turanci kake kera mota da wani yare kuke kerawa da ƙwaƙwalwar ka kake yi ina ruwan yare da engineering ina ruwan yare da medicine in ka zo fide mutum da turanci za ka fide shi ya kamata a ce mun ci gaba ta yadda kowane yare da mutane suka zama majority wanda suke ji to a ci gaba ta yadda za a fassara ilimin bokon sai dawo na yaren duk kasar da ta ci gaba a duniya tana koyar da mutane lissafi da technology da science da komi da komi da irin yarenta ne kowace ƙasa da ta ci gaba in ka je ƙasashen larabawa science and technology da larabci ake yi in ka je china science and technology da siniyanci ake yi in ka je japan da japaniyanci ake yi in ka je malaysia da malaya ake yi in ka je italiya da italiyan ake yi in ka je ko ina nan ne kawai in ka zo da turanci ake yi ku turawa ne shi yasa abun sai ya dame ka sai ka ga an rubuta 1+1 duk yaro karamin in ka ce mishi ɗaya haɗa da ɗaya zai da sauri sai ya ce maka biyu amma in ka ce 1+1 sai ya fassara 1 ɗin zuwa ɗaya ya fassara plus ɗin zuwa Hausa ya fassara 1 ɗin kafin daga baya kuma saboda haka aiki uku yake yi fa ga fassara ga iya turanci ga kuma gane amsa shi yasa yake ba ku wahala illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum amma inda za mu ci gaba mu fita daga mulkin mallaka sai ka rinka koyon turanci as a language kamar yadda kake koyon Hausa ko ka koyi Yoruba ko ka koyi Igbo wannan kana koya ne kawai saboda kai ma ka iya yaren waɗansu amma ba wai yaren lissafi bane shi lissafi bai da yare engineering bai da yare kowane ilimi ma bai da yare kuna bayimta li yubayyana lahum domin yayi musu bayani fa yudhillu Allahu man yasha sai Allah ya batar da wanda ya ga dama wa yahdi man yasha anan ne Imam al-Qurtubi yake cewa wannan ayar tana raddi ne akan yan al-qadariyya da yan al-jabariyya waɗanda su ba su yarda da kaddarar Allah na batarwa ko kuma shiryarwa ba ko kuma mashi'arsa akan in kana so ka shiryu ma liman sha'a minkum an yastaqim amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah sai abinda Allah ya so tuku yan alqadariyya suka ce ba ruwan Allah kawai Allah yana ganin in wani ya bata shi ma Allah ya ganshi a bace ne ba ruwan sa ba hannun sa a ciki yan jabariyya kuma suka ce Allah ne ya batar da kowa don dole kawai sai ka je wuta wanda dukan su batattu ne aqidar ahlus sunna sune suke tsakatsaki duk wanda kaga ya bata Allah ne ya batar da shi amma shi ya zabi batar kun fahimta da kyau duk wanda kaga ya bata Allah madaukin sarki zai shiryar da shi fa hadainahu amma sai ya kiyada fastahabul ama ala alhuda in ya dauki makanta sai Allah ya bashi makantar amma kowa Allah yana baje masa koli ne a gaban sa ka zabi wanda kake so in ya zaba sai Allah ya bashi
abun da yasa Allah ne ya baje koli a zaba saboda ka yarda Allah yana da ikon da dama komi komi a gaban sa yake kuma komi bisa ikon sa yake tafiya abun da yasa aka ce su suka zaba saboda karka dora wa Allah zaluncin cewa wani ya zabi abu kaza kuma Allah ya canza masa abun da ya zaba shikenan sai zama bawa yana da nasa ubangiji yana da nasa Allah yana da iko na cewa sai da mashi'ar sa ake yi bawa yana da nasa ta fadin cewa shi ya zabi abun da yake so wanda ya bata shi ya bata wanda ya shiryu shi ya shiryu li yahya man hayya an bayyin li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya kaga ya halika shi ya halaka da kansa man hayya ma shi ya shiryu da kansa an fahimta wa yudillullahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim Allah shine mabuwai mai hikima na muje gaba wa laqad arsalna musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور نعم وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم الله ملؤك كن سركي يا شيخ ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور حقيقة من أيك موسى دعا يوم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا مكتشد شيء أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور ka fitar da mutanenka daga dufai na kafirci da jahilci zuwa haske na imani da ilimi wa zakirhum bi ayyamillah kuma ka tunatar da su game da kwanakin ni'imar Allah akan su inna fi zalika la ayat li kulli sabarin shakur hakika a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan mai yawan hakuri kuma mai yawan godiya Allah madaukakin sarki ya ce ya aike annabi Musa wannan shine inda Allah ya dauko bangare na tarihi domin bada misali akan wannan da'awa ta addinin musulunci da asalin manufarta da yace shine ikhrajun nasi min adh-dhulumati ila an-nur wanda ya fada a farkon sura كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور الله يتي والنبي صلى الله عليه وسلم باشيني باروبا النبي موسى ماذا إلو وننسى قوان يزو ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور موكا تيدا شي كيما كبتد متانن كدا قدوب في زوا حسكي كوانا النبي منو فرسكينا كوانا النبي aikin sa shine ya ceci mutanen sa ya tsamar da su ya wayar musu da kawuka ya kuma shiryar da su daga duhu zuwa haske duhu na bautawa wani wanda ba ubangijin su ba zuwa hasken bautawa ubangiji guda daya wanda shine ubangijin su kuma majibincin al'amarin su shine walaqad arsalna musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur bi ayatina da ayoyinmu yana nufi wato hujjoji da aka bawa annabi Musa domin ya kure mutanen sa don su yi imani da shi wadannan ayoyin sune ayoyin nan guda tara walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat
hakika mun baiwa annabi Musa ayoyi guda 9 ara ma zaka yi kawo ayoyi guda 9 فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات من سابو بيار أنا سورة أكو قال إن كنت جئت بآيات قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين أنسى متوقع سورة لا أنسى مبقى يكو أنسى مبقى سورة بيو فلم ولقد أخذنا آل فرعون ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون ولن سنة أيها يقول ترى دعا الله يبوى النبي موسى الله مدعوك كنسر كياتي Annabi Musa ayarsa ta farko ita ce sandarsa domin ita ce Allah ya fara nuna masa lokacin da Allah ya kira shi yace da shi zaka je wajen Fir'auna amma Fir'auna ba wanda za a je masa hannu banza bane ko abinda zaka je da shi domin ya nuna da gaskiya kake in ba ka ba Fir'auna zaka sha kwakwa da shi sai ce da shi matilka biyabini ka mai a hannunka ce sanda ta ce sai ce alqiha jefar da ita ina jefar da ita fa idha hiya hayya sai ta zama maciji sai ce to ka samu aya ɗaya ke idan ka je suka ce maka ka nuna alamar kai daga wurin Allah kake ai an tabbatar sanda sanda ce maciji kuma maciji kuma an tabbatar mutum ba zai iya rike maciji yana dogara akai kamar sanda ba sanda kuma ba za ta iya taba zama maciji ba sai dai a wurin matsaka to amma kai ka je ka nuna musu tunda yanzu zamani ne da suke ji da tsafi yanda za a juya abu ta rufa ido yana ba mutane mamaki kuma suna cin kasuwa to ka je ka kure su da wannan shine naka sanai ce da shi watmum ilaika jana jana watmum ilaika watmum yadaka ila janahika sanya hannunka a cikin hamatarka takhruj bayda'a min ghairi su hannunka idan ka cire shi za ga yana kyalli ya cire ya gwada haka sai ya ce ayatan ukhra an samu wata ayar ma nawa kenan biyu da aka je annabi Musa yayi wa'azi yayi wa'azi mutane suka yi karba to shine Allah ya ce zai fara nuna musu ayoyi shine Allah ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bisini sai Allah ya kama su da fari ba ruwa shekara da shekaru shine sinin an samu nawa uku don ya ga musu yace in ba ku yi imani da ni ba don ku gane cewa da gaske ne za a tsaye da ruwa kuma akai haka kaga da sai su yi imani ai suka ki su yi imani sai yace to Allah zai kara takura muku za a matsa muku zai zama ba tattalin arziki za a samu duk wani abin da kake da shi zai wuce saboda ku gane ku dawo ga Allah shine wa naqsin minas samarat duk abin da kuke da su kayan abinci kayan marmari zai tauye babu shi suka kiyar da an samu nawa guda hudu sai Allah ya jero guda biyar a lokaci shi suka cika guda tara shine fa arsalna alaihim tufa Allah ya aiko musu da ruwa da aka zo yin ruwan a madadin da a zo a yi ruwa tunda babu sai a yi mai sauki wanda zai yi amfani sai aka yi wanda ya cinye dan saura abin da suke da shi din shine atufa wal jarad dan abun da ya tsira ya rage kuma sai aka turo fari sai suka cinye
wal kummal aka turo musu kwarkwata har fir'auna yana da kwarkwata a jikin sa wad dafadi da kwadi ko ina ka bude ka ajiye abinci in ka bude sai kaga kwado a ciki wad dam sai kuma jini ka sa guga zaka debo ruwa sai kaga ka debo jini ka gama debo ruwa zaka shaka sai ga ya zama jini ka rasa yadda zaka yi ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimin to wadannan sune abuwa guda 9 da Allah ya ba su ya ba wa annabi Musa wadannan ayoyi guda 9 sune anan Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina mun aiki annabi Musa da hujjojin mu muka ce da shi an akhrija qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur kai aikin da sauran annabawa suka yi ka fitar da mutanenka daga cikin dukwai zuwa haske wa dhakirhum bi ayyamillah kuma kai musu wa'azi ka tunatar da su akan kwanakin da suka ci moriyar ni'imar Allah ka tuna musu cewa kun mori ni'imar Allah da yawa akwai kwanaki da yawa da suka zo muku cikin dadi shine ayyamullah ai wa dhakirhum bi ni'amillah kamar yadda Abdullah ibn Abbas Mujahid Ata da sauran magabata suka fasara ni'amullah ko ala'ullah shine ma'ana ayyamullah wa dhakirhum bi ayyamillah ka tura musu kwanakin Allah kwanakin da idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin kuma daga baya Allah madaukakin sarki yazo yace musu ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum kuntuna lokacin da kuka ce kuna son abinci Allah ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa kuntuna lokacin da kuna son ruwa Allah ya ce wa annabi Musa yadda kisan darsa akan dutse famfajarat min husnata ashrata aina kuntuna lokacin da kun zo za ku haye kogi ba halin bugawa ba halin hayewa aka ce wa annabi Musa yadda ka famfalaka sai kogi ya kece fa kana kullu firkin ka tawdil azim kuntuna da lokacin da kuna cikin zafin rana wa anzalna alaikumul ghamama wa zallalna alaikumul ghamama aka aiko da girgije yana muku ilema duk wannan ni'ima kuna tunawa shine ayyamullah ku tuna da kwanakin da kuka ci moriyar ni'imar Allah inna fi zalika la ayat hakika a cikin wannan akwai ayoyi amma ba ga kowa ba li kulli sabarin shakur ai li kulli abdin kathiri sabri kathiri shakar kathiri shukur ba wanda yake da yawan godiya yake da yawan hakuri sabar shine kamar yadda al-imamu qatada yace al-abdul ladhi idza u'tiya shakar wa idza btuliya sabar ba wanda idan aka bashi sai ya gode idan aka hana shi kuma sai ya hakuri shine sabari shako ba kowa ne yake iya daukan izina ya kaddu wa'azi da sakon Allah ba sai wanda zai iya hakuri idan Allah ya jarrabe shi kuma zai gode wa Allah idan Allah ya bashi duka al'amuran sa guda biyu ga Allah yake koma in ya samu Allah in ya rasa ma Allah in ya samu sai ya ce Allah ne ya bani in ya rasa sai ya ce daga Allah ne don haka sai koma wurin Allah ya hakuri kuma ya nema wannan aya ita ma tana da fa'idoji walaqad arsalna Musa bi ayatina hakika mun aiki annabi Musa annabi Musa yana da daraja shi yasa Allah ya maimaita tarihin sa a cikin alqur'ani babu wani a cikin alqur'ani da ya samu gatan yawan maimaita sunan sa kamar annabi Musa alaihi salam saboda abin da yasa Allah ya kebe shi anan kamar yadda wasu malamai suka ce shine saboda annabi Musa din banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai je da mabiya a ranar kiyama kamar shi ba ya kwashi jama'a sosai kuma yayi aiki kuma ya ci nasara shi yasa in aka je ranar lahira wato bayan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sun wuce sai ga mutanen annabi Musa inda wajen yawa ne da dandazon jama'a abu na biyu da yasa haka shine akwai alaka tsakanin shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shari'ar annabi Musa shari'ar annabi Musa ita ce shari'ar da annabi Isa ya zo mata gyaran fuska
وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم to sai aka hada su aure da shari'ar annabi Musa da shari'ar annabi Isa sai shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita kuma sai ta zo muhaiminan alai za ta hau kansu duka sai ta yi gyare gyare abinda za a kara abinda za a rage sai daidai da shari'ar Allah da ya dace da zamanin mu sannan akwai kamanceceniya tsakanin mutanen mu da banu Isra'ila shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana la tattabi'unna sunana man kana qablakum ku mutane na za ku yi tabin mutanen banu Isra'ila ahlul kitabi shi yasa sahabbai suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ahlul kitabi yace faman to suwa in ba su ba yace za ku yi tabin su hadwal quzzati bil quzza bamba tu bamba haka za ku yi tabin su hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltum ko da za su shiga ramin kurege ne ramin damo kuma sai kun ce in ka zo kana tafiya kaga wani bature ya durma kansa cikin kogo ya cire sai wani ma sai ci ma bari ya durma shi bai san ba me faruwa ciki ba kuma haka ne haka za ku yi tafiya to kaga tushen annabi Musa ne ya sa mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da alaka da shi sannan kuma ka tuna yanda ya taimaki wannan al'umma da annabi Musa sallallahu alaihi wasallam haduwar su a sama wurin Isra'i da Mi'raji yanda ya sa baki yace kaga ina da experience akan mutane mutanen ka in ka je ka ba su sallah 50 ba za su yi ba ni na koyi haka akan banu Isra'ila ka je ka ce a rage maka annabi Musa da wannan kaddara ya taimaka to wannan alaka da take tsakanin su ai kaga ya kai a rika yawan maimaita shi shi yasa Allah ya fara da shi kafin ma annabi Ibrahim a can gaba kuma shi yasa zakai ta yawan jin misalai duka sai ka ji har karshen Qur'ani indai ana magana akan sunan wani annabi ne shine na karshe suhufi Ibrahima wa Musa shikenan an gama fadan sunayen annabawa an fahimta ko to wannan yana nuna maka darajar annabi Musa shi yasa Allah yake wa idh qala Musa babban abun misali ne akan da'awa sannan tunda wannan sura tana karantar da tsarin da'awa ne yadda kai mai da'awa ya kamata ka dauki manhaji irin na annabawa to daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin ka sai irin su annabi Musa fa sai annabi Ibrahim shi yasa duk ta hada a cikin wannan sura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri bi idni rabbihim kaga wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam annabi na biyu sai annabi Musa walakar arsalna Musa bi ayatina sai can gaba annabi Ibrahim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dai nuna maka jagoranka shine manzon Allah kuma kai da irin sa zaka yi kuma komi sunnar sa zaka bi Annabi Musa saboda ka koyi yadda ake wa'azi wa tantirai da marasa kunya da waɗanda sun yi imani amma kuma masu bala'in taurin kai kaman banu Isra'ila ai mutanen annabi Musa ne amma kaga wahalar da suka bashi don haka mutanen ka su baka wahala kai koyi da annabi Musa in ka je can annabi Ibrahim shi kuma mutanen ka amma su ki su yi imani gaba daya su hadu gaba daya har da babanka su ce kashe ka ma za su yi akan wa'azinka wannan shi kuma ka koya wurin idan abokan gabanka abokan fadanka abokan wa'azinka arna ne annabi Ibrahim لَقَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ مَعَهُ idan kuma mutanenka wanda suka yi imani ne a cikin musulmi amma kuma musulmin sai dai kuma akwai wahala da fama da su to annabi Musa shine babban misalinka amma an fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma saboda ya zama maka jagora da shine idon ka duk abinda zaka yi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi in abun hakuri yazo sai kai la'akari da menene abinda aka yi a baya shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka masa ba daidai ba sai dinka tuna da annabi Musa lokacin da aka yakin Hunain wani tabbadadde yazo ya tsaya a gaban sa ya gaggaya masa maganganu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran sai ya baci yace i'dil ya muhammad ya muhammad ka mana adalci baka adalci ya za a baka abu karaba ka zo karaba ba daidai ba ana amfani da mu ko ya dinga gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam maganganu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce rahimallahu akhi musa yace Allah ya ji kan dan uwana annabi musa kad uziya bi ashadda min hadha fasaba bi akthara min hadha fasaba an cutar da shi
da fiye da irin wannan yayi hakuri shi yasa kaji ake yawan kawo annabi Musa don kai hakuri fasbir kama sabara ulul azm kuma duk zuciyarka wallahi baka kai annabi Musa ba amma in akan hanyar Allah ne zasu yi hakuri zasu yi hakuri annabi Musa tsananin zuciyarsa ka san kuma mutumin da baya iya magana sosai yanda yake da zuciya sai dai kai hannu shi kuma annabi Musa magana tana bashi wahala shi yasa yace ma a tada masa annabi Haruna saboda huwa afsahu minni lisan yafi ni iya magana zuciyarsa ta sa har dan uwansa annabi Haruna ya kama shi ya buga shi a kasa ya kama gemunsa yana jansa a kasa a gaban jama'a ai zuciya ta kai zuciya mutum zai iya fada da dan uwansa annabi kuma ya jashi a kasa kuma ya kama gemunsa zuciya ta kai zuciya din zai sa ya jefar da allunan da aka yi rubutun littafin Allah a jiki wa alqal alwaha saban zuciya fa yasa ya jefar da allunan saboda ransa ya baci to karshen ta saban zuciya annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa sai da idon sa ya fadi inji manzon Allah mala'ikan mutuwa ne annabi Musa yana kwance yana jinya sai Allah ya ce mashi je karbo ran annabi Musa shi kuma yana zuwa sai ya shigo a mutum shi kuma annabi Musa gidansa akwai discipline in ka zo sai ka yi sallama sai ka nemi izini sai an ce kai wane ne shi kuma kawai sai ya shigo sai ya ganshi a daki annabi Musa yana ganin shi ya ce kai kafin ya amsa gawo sai ya gaura masa mari sai da idonsa ya fadi ai sai ya bace to annabi Musa zuciyarsa bata tsaya akan mala'iku ba ya taba yin duka wa dutse ma sai da dutsen ma yayi kuka annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan suna cikin kitabul anbiya a cikin sahihul bukhari annabi Musa yana wanka ya cire kayansa ya dora akan dutse ya gama wanka zo zai sa kaya sai dutsen ya fara tafiya da kayan annabi Musa sai ya dauko sandarsa sai bi dutsen yana saubi hajar dutse tsaya dauki kaya na dutse kuma yana ta tafiya saubi hajar dutse ka tsaya dauki kaya na ga ma sai da ya kashi cikin mutanen tsirara mutanen so ganshi tsirara annabi Musa ya dauki kaya ya sa yace kai mun wannan ka kunyata ne a gaban jama'a sai kama shi da duka annabi sallallahu alaihi wasallam yace dutsen nan sai da yaji zafin wannan duka da annabi Musa ya masa to duk wanda zuciyarsa zai sai da ki dutse to amma yayi hakuri da mutanensa akan wa'azi wannan ya nuna duk yadda kake da wani zafin rai ba excuse bane ya zama wannan zafin ran naka yana reflecting a cikin karatunka ba kai yanda mutane za su gane ba wannan zafin ran kai shi a matsayinka na dan adam amma ka zo koyar da ayar Allah kai hakuri wannan shine babban sako da yasa Allah ya fara kawo annabi Musa anan an fahimta walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur ka fitar da mutanenka daga duhu zuwa haske je mun yi bayani akan ma'anan adh-dhulumati wan-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah kuma ka rika tunatar da su ka tuna musu da kwanakin Allah kowa yana da kwanakin Allah da ya kamata ya tuna a cikin su yanzu don Allah da kwanakin da kai rashin lafiya da kwanakin da kai lafiya su wane ne suka fi yawa da kwanakin da ka koshi da kwanakin da ka jinuwa su wane suka fi yawa da kwanakin da kake da sutura da kwanakin da ka rasa wane ne fi yawa yanzu kuna tuna ayyamullah kuna tuna kwanakin da ka ci moriyar ni'imar Allah yanzu tunda aka haife ka ka tuna ɗaya daga cikin ni'imar Allah da kullum kake ci wanda baka ma tuna da ita shine wannan iskar da take tafiya kake ta shaka ka ja ka fitar yanzu a yini sau nawa kake shakan iskar Allah ka sake fitar masa akwai lokacin da ka zo zaka ja sai ka ji an rike sai da kai addu'a kafin Allah ya bari ya fita wannan su ne ayyamullah ka tuna su rika tunawa da kwanakin da suka ci moriyar ni'imar Allah ni'imomin Allah akan mu suna da yawa ka fita ka yi tafiya sau nawa ka fita ka bar gidanku ka je waje ka tsallaka titi sau nawa aka kade ka a ciki sau nawa kai ka kade wani
in kana kwatantawa sai kaga da hadarruka da ciwo da rashi a wurin dan adam kadan ne ba zai wuce 1 bisa 100 ba na rayuwarsa wannan shine ayyamullah kwanakin Allah na alherin Allah babu wanda baya da kwanakin alherin Allah ko akwai shi da kwanakin da kake raye da kwanakin da kake mace baka ma tuna kwanakin da kake mace lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka kafin a haife ka kana tunawa yanzu baka tuna abin da kake tunawa kawai shine bayan ka zo ka fara cin arzikin Allah shi kake tunawa dan wancan lokacin da kake fama Allah ya sa ka mamanta da shi lokacin wahala duk wannan baka ciki lokacin dadin kawai kake tuna shine wazakirkum bi ayyamillah sannan wannan yana nuna mana jama'a cewa mu zama masu yawan godiya wa Allah shi yasa Allah a ƙarshen ayar yace inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur duk wanda yake da yawan hakuri idan musiba ta same shi mai yawan godiya idan alheri ya same shi wannan akwai abun daukan izina gare shi hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahih cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Suhaib ar-Rumi ya ce ajaban li amri al-mu'min al-amri al-mu'mini akwai abun mamaki inna amrahu kulluhu lahu khair shi komai nasa alheri in ya samu alheri ne in ya rasa ma alheri ne to me yasa wala yakunu zalika illa lil-mu'min ba wanda ya samu wannan sai mu'mini ta yaya in asabatu darra'u sabara fa kana khairan idan musiba ta same shi sai ya hakura kaga li kulli sabbani fa kana khairan sai zama masa alheri wa in asabathu sarra'u shaka kaga shakur ke idan abun alheri ya same shi sai gode wa Allah fa kana khairan sai zama masa alheri sai zama in baka da shi kana samun lada in ka samu ma kana samun lada idan baka da shi ka koma ga Allah sai kai hakuri in ka samu ka koma ga Allah sai zama shi zaka gode ba wani ba mu zama masu godiya kar mu zama masu butulci mu zama masu hakuri kar mu zama masu yawan complain abinda Allah ya bamu in ka kwatanta da abinda Allah bai bamu ba ba za su iya kwatantuwa ba abun da yafi komai tsadan sai Allah ya sa ya zo maka kyauta arha lafiya a wurin Allah kyauta ne ba sai ka saya ba shi yafi komai amfani rai a wurin Allah kyauta ne ba sai ka saya ba ana transplant din wani abu a jikin mutum amma ba a transplanting rai wannan zai mutu sai a ce a dauko ran a sa ma wannan sai shi ya tafi wannan ya karasa ya dan lallaba da shi ana haka ko wannan saboda shi mutum ne mai arha dauki ran sa a karawa ne ba a irin wannan kyauta Allah ya raba shi kuma babu wani mutum a duniya da za a ce nasa ran yafi na wani iri ɗaya ne duka Allah ya bamu wannan duk yana cikin ayyamullah mu rika godiya ga Allah kana kukan talauci wani yafi ka kudi wani yafi ka kaza wani inda za a bincike shi a fede sai ka samu abubuwa da yawa kai kuma ka fi shi wallahi ina tafiya da wani mawadaci a cikin motarsa sai ya ga wani an zo mun zo wucewa sai ya ganshi a wheelbarrow yayi dakon sa ya aje wheelbarrow sa a gindin inuwa ya haka yana ta bacci sai ce mun kaga wannan yace wallahi ina gani wannan yafi kowa jin dadi a duniya yace yanzu da iri na zai samu yace wallahi kaga bacci da yanda dan adam yake bukatar sa yace wallahi baya zuwa mun da sauki irin haka sai na sha kwaya nake iya bacci sai na kori kowa ba na so in ji sabu din komi ce amma shi ka duba a waje kuma ba wanda zai kama shi yace ni yanzu na zo na tsaya a nan za a zo a yaga da didu shi kenan ci shi kuma ba kowa da shi yace Allah ya baka dama za ka iya hutawa a ko ina kwakwalwarka ta huta ce wani lokaci shi yasa zaka ji muna ta hayaniya muna ta masifa din nan yace wala abu ne ya taru maka ba zaka iya ba kai dan adam ne yace amma shi ba ruwan sa simple yana tashi zaga yana dariya mu kuma mun yi bacci mun tashi duran mu wabace bacci ma bai ishe ka ba kai bacci dole ka sa alarm ka rage shi ba ruwan sa sai ya je ya ishe shi kafin ya tashi kuma shi yake control din time din sa yanda yake so
kuma ka tashi da safe ka tuna sai inda ka ga dama ka ji shi bai sai haka ba sai inda ya ga dama ba kullum yau akwai meeting yau akwai wane ne wallahi wannan lokacin da Allah ya baka ba za ka gane tsadar sa ba sai ka mutu in Allah ya baje koli sai gane ni'imar ka ta fita wancan shi kudi aka bashi tsumma amma wannan kudaden sai ka lura waɗanda suke amfana su fi yawa sama da shi kansa galibin masu kudi Allah ya ba su jira ne kawai suna jira ne kuma Allah ba zai taba tara maka ni'ima kuma ya tara maka jin dadin ni'iman kai kadai ba sai dai Allah ya baka ni'iman amma jin dadin ni'iman wani kuma sai ta jibiye da kai ina yawan ba ku misali yanzu kai talaka akwai abin da yake maka dadi ko in ka ci zaka ji kana jin dadi shi wanda yake da wadata ba wani abu da yake masa dadi duk iri daya ne kai baka da shi amma sai Allah ya sa maka dadin abu duk wanda ka samu sai ka ji kana ci kana morewa shi duk abin da yasa a bakin sa ku zan iri daya ne shi yasa wani zaka ji ace shi inda yana da kuɗi da kullun sai ya cika sa to wani kuma in ya ji ka dariya zai ta maka meye kaza kuma shikenan shi an haramta masa dadin kaza kai kuma duk randa Allah ya saka samu kaza kaman ka shiga aljanna ne sai ga mutun da safe yana da rana ya ce ai na kariya da kwai na cika sa wani in kana ga masa wannan makunya ma yake ji yanzu wannan din shine me to sai Allah shi sai ya cire masa dadin abu kai kuma sai aka baka sannan kai yanzu in kana da kuɗi a hannunka aka ba kuɗi sai ka kasa bacci wallahi kana ta jin dadin su kana ta mun shi kuma ga sunan amma bai jin dadin su shi kuma yafi jin dadi in yana kashe kuɗi ne yana mika ba waɗansu kai kuma kana jin dadi in kana karɓa shi in ya karɓa bai wani jin dadi don ya riga ya saba karɓa in kai sabon kaya ka sa kana ka kalli nan ga haka kana so ka dauki hoto ayi selfie aiwa shi kuma bai wani ya riga ya saba don ka shi baya jin dadin su sai dai wani ya rinka gani ku rinka lura da irin wannan wallahi duk wani abin da kai kake jin dadi shi a wurin sa ba wani abin dadi bane sannan zai samu kuɗi ya gina katon gida amma ba zai zauna a ciki ba kullun yana waje duk ya gina waɗansu ne ko yaushe gidan a cike yake da mutane amma waɗanda ba su ko sisi ba sai ya gama ya ce ku zo ku shiga duka ku zo ku more da matarsa da ƴaƴansa dukansu kuɗin su ne suna ta cin na banza ne amma shi kuma awoyinsa da zai zauna a cikin gidan dan lokaci kaɗan ne yana da gida a nan akwai gidan da mutum zai gina wallahi har ya mutu ba zai taɓa kwana a cikin gidan ba wani yana can a kunna AC a rage in yayi yawa ayi waye shi yana nan shi bai taɓa danawa ba yana can waje yana ta shan fama kuma in yayi wadata wadatar ta kai wadata ba shi zai tuka kansa ba wani ne zai riƙa tuka shi ko a jirgin sama ko a mota motar nan tana da abubuwan jin daɗi duk abubuwan jin daɗin wani ne yake ta more su shi kawai yana zaune ne ana ta tafiya da shi shikenan motar ma gashi ba ta ba shi yake tuka ta ba tana hannun wani kuma ransa ma inda wancan din zai haka duk tare sai su mutu yana ta jin tsoro ka rage gudu kai wane ne duk haka ana tafiya a jirgin sama an jijjiga duk yana ta jin wahala wannan shine Allah ba zai tara maka jin daɗi kowa yana da ayyamullah mutane suna da wani abu ne in ana gaya musu ni'imar Allah sai rinka tuna ha wannan banda mu ai suwa ne suwa ne suwa ne kai ne Allah yake magana da kai ba wanda bai ci gajiyar ni'imar Allah ba da kuma ranakun jin daɗi daga Allah shine wa zakirhum bi ayyamillah ka tuna musu da ranakun Allah na ni'ima inna fi zalika la ayat a cikin wannan akwai ayoyi akwai abun daukan izina akwai abun wa'azi da kulli sabba ga duk wanda yake da hakuri shaku addinin musulunci an gina shi ne akan asabar da ashuku duk abin da kaga ya faru a cikin addinin musulunci da aka yi umurni ko aka hana ko yake shafar ka yana da alaka da waɗannan abubuwan guda biyu ne kawai da godiya da hakuri idan kana da hakuri shi zai sa idan Allah ya yi umarni akan abu sai kai ko da ranka baya so idan kana da godiya shi zai sa kai da kanka sai ka tashi abinda Allah bai umarce ka ba ma bai sa ka dole ba sai ka tashi kai ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun in kai na farilla sabr sai sa dole ka bada zakka ashukur sai sa kai sadaka
asabr sai saka kai sallar farilla ashukur sai saka afara akunu abdan shakura sai ka tashi da dare sai ka kara wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan laka asabr sai saka je aikin haji ashukur sai saka kara da umra ka je aikin haji na nafila kuna fahimta asabr sai saka kai farilla ashukur kuma sai saka ka rika karawa da nafiloli wa'annan abun guda biyu idan suka hadu sai ka zama wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba har sai Allah ya soka fa idza ahbabtuhu idan Allah ya soka sai Allah ya zama shine idonka da kake gani da shi shine harshenka da kake magana da shi shine hannunka da kake kama abu da shi shine kafarka da kake tafiya da ita wannan kuma shine zai sa sai ka zama waliyin Allah sai ka zama duk wanda ya taba ka to Allah madaukakin sarki zai ce shi aka taba man adali waliyan faqad adantuhu bil har kana kai wannan marhalan ka zama cikin wadanda ba za su ji tsoro ba kuma ba za su yi fargaba ba ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun abunda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada iskure kuma Allah ya yafe mana wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh